labari labari labarin kauna. Menene menene soyayya kauna. Shalele na kece hufin kalbina, ke dai ce na sa a raina bakilin zamina. Ya hufin kalbi zo ki ji daddaɗan labari, sako ne daga zuciya a cikinsa da alkhairi. Kauna ce ta rike nan, ta rike har wancan barin. To da an ce na rasa nan, sai ayyo wani labari. Hasken fuskar ki yana kama min da hasken hannuri, ni rai sai da ke babu ke ba labari. Kece ta farko, kece ta ƙarshe, kece tasirina, kece na hango, kece na sanyo a cikin labarina. Kece ɗaya, kece biyu, kece dubu a lissafina. Nariya cikin mata, kin zarce duka 'yan mata. Na kira ki 'yar gata, kaunar ki ta yi ratata. Zuciya ta mun kanta, ni ba ni san ki mun rata. Samsam ba za ni jura ba. Ke ce zabina, na bayyana sirrina, na saki cikin raina, zo samu guri zauna. Kalmar kauna taunata, ki cika mini burina. Ni ke ce a ko'ina na a littafin tarihina. Da na ji kiranki zan amsa kuma yin zo da wuri-wuri. Da abin da kike so ki gaya min da kin yi marmari, zan kawo da hanzari. Zuciyata nake furta soyayya ke, yayi mini rinjayi son ki ya fito har baki. Ki kula mini soyayya ta, na kula miki kauna. Ni dai na ganki kina ta nishadi, samun sukunin raina. Wanda ya saka bacin ranki to zai ga bacin raina. Zo rike linzamin kauna, a zuci ke dai ce zauna. Ta mini duka lissafina. Soyayya kauna.